istima'u shi sauraro huwa martabatun saniya shine martaba ta biyu min maratibi dalabil ilmi daga cikin martaba na neman ilimi ai mataki na biyu daga cikin matakai na neman ilimi inda Abdullahi ibn al-Mubarak a wajen Abdullahi dan Mubarak rahimahullah Allah ya mai rahama haifu kala inda yace awwalul ilm an-niyya kun gane ko farkon ilimi shine niyya ai matakin farko da ya kamata ɗalibin ilimi ya fara takawa shine ya tsarkake niyyarsa a wajen neman ilimi wanda mun yi magana akan niyya a karatun baya an fahimta ko ya tsarkake niyyarsa to shine sai ya ce wato ainihin matakin farko shine menene aniyya thumma al-istima sa'annan kuma sai saurari idan ya zo majalisin ilimin ya ba da hankalinsa ya saurari me ake karantar da shi to abu na gaba na uku thumma al-fahamu a wajen Abdullahi bin Mubarak sa'annan sai fahimta ya zamto yana fahimtar me ake gaya masa thumma al-hifz mataki na hudu kenan ko shine sai hadda ya dinga haddace abin da ake karantar da shi mataki na gaba thumma al-amal za mu yi magana a gaba game da abin da ya shafi hadda an fahimta ko insha Allah sa'annan kuma sai aiki da wannan ilimin kada ya zamto cewa yayi ilimi amma bai aiki da shi yana daga cikin albarkar ilimi a wajen ɗalibin ilimi shine aiki da shi zakarsa kenan kuma da wannan ilimin yake haɓaka Allah ya sanya masa albarka amma kada mutum ya zanto ya siffanta da siffa ta Yahudawa yana da ilimi amma baya aiki da ilimi to sai ya zanto hujja a kansa kenan rana gobe kiyama an gane ko sun mannasha bayan kuma duk waɗannan mataki an tsarkake niyya an saurara an fahimta an haddace an yi aiki da shi sun mannashu sa'annan kuma sai a yada shi